sako nake son yi sir, musamman kan karan kaina da 'yan kokowa gabaki ɗaya. Sakamakon yadda ake abubuwa suke faruwa, irin darajar da Allah ya bawa 'yan kokowa, to gaskiya wasu 'yan kokowa ba su kama darajar su ba ko matsayin nasu ba, sakamakon dalilin hakan yake sa yadda kokowa take da daraja da a ce 'yan kokowa suna da daraja da ba haka ba gaskiya, sakamakon yadda duniya ma in ce ana alfahari da kokowa, sai zama a kasar mu na bugun gaba da ita, kuma an mai da hankali a kanta. Ba wani abun da yake kayatar da mutane a cikin kasar Nijar irin kokowa. Sannan ba wa'anda aka fi nuna ba sa da daraja ko kuma ba sa da wani mahimmanci a ƙasa, mafi yawanci shine 'yan kokowa. To da ce 'yan kokowa mun haɗa kanmu, mun tsaya mun san darajar kanmu, muna kishin junanmu, ba ma cutar da junanmu, kenan da a ce mun tsaya mun mai da hankali akan harakan namu, da insha Allah za a iya sanin darajar kokowa, ko in ce sanin darajar 'yan kokowa kamar yadda aka san darajar kokowa ne.